Mahmoud NG on the beat. Mahmoud NG on the beat. Mai tafiya ga sakowa ba kalmar roƙo in da rubutatta kowa zancen mai wake. Allah kalami ka rubutuwa malam yayi satu in Allah ya amintuwa bai saka wahaltu daɗi mai saka santiya shine ka ni'imtu in naji mai sambatuwa sai in tuna su da al'ada ta fulaniya shi ne rike sanda ɗauwa biro da takarda kuma kar ka ga gautuwa. Inganci da misalayya tushensu dalilai na inganta dalilai ku dai ku biyo ni wai an ce magabata kun girma mugunta shashanci da kazanta ba sa rike mata dan ya tsarkaka duba shi ke maka zamba in ka hada su da gumba su da ka maka gumba na raina wakilayya na zaɓi iyalai na tsara wa abokaiya kun girma sarakai don ba kwa da duhun kaiya wannan hakanan ne ya. Taurarin mu na ɓoye sun ce babu alaye mai kuka da hawaye karshe dole yanto wai ba kwasan ma'araye nan nai kuka da hawaye sannan Allah ya kiyaye ku hana mu magai da iyaye ko kun maishe mu marayu kun dauko ba ta da zane ai ya zama dole mu rayu mayan nan dai da na shayu Allah dai ya kiyaye taurarin mu na boye sun ce za a wahaltu mai wasa da karatu ba zai zama zakara ba da ban fara shirin ba ai ba za na tira ba bai zama taukadarar ba ban zama dan zakaran ba mai cimar tsakuwar ba ga kwaya a nufina baushi za ya tsugunna yayi harbi a kiyaye shishirya tafiyar dai inda rabo mu tara dai Nijar za mu ga daidai sakon mai tafiya ne